Na yi farin cikin ganin ku a sabon shafi na. Har yanzu kana amfani da data kana kallon bidiyoyi a banza ba tare da an biya ka ba? To tsaya ka saurara. Akwai wani sirri a Time Box wanda mutane da dama ba su sani ba, kuma zan nuna maka yadda za ka fara yanzu. Yau na ajiye link ɗin wannan website ɗin a wannan ƙasan wannan bidiyon ko kuma a saman bio ɗina za ka gan shi. Bayan ka danna zai nuna ma fuska kamar haka. Nan shine asalin fuskar Time Box ɗin nan. Gashi nan suna bayani akan duk sati suna biyan kamar $200, suna biyan mutane akan ayyukan da suka yi. Wasu za su yi tax na wani aikin, ko kuma za su shiga, wasu za su kallon bidiyo ne a biya su, wasu za su yi game ne in an gama a biya su. Gashi nan in ka tashi kawai sai ka danna inda aka sa continue with Google account ɗin nan. Bayan ka danna a kai za ka jira shi ya buɗe haka. Nan kawai sai ka danna email ɗin da kake so ka yi login da shi, sai ka danna a kai. Bayan ka danna za ka danna, sai ka janyo sai ka danna continue ɗin nan. Bayan ka danna continue za ka jira shi ya lodi kamar haka. Nan shine farkon abin da za ka fara gani. Nan za ka ga balance ɗinka nan a fili, ko na wallet ɗinka, ko na bonus, ko na referral, ko kuma duka gashi abin da ka samu. Nan kuma shine inda aka sa survey. Survey shine za a yi ta ma question and answer ne kana bayarwa. Gashi nan sun sa idan ka amsa wannan survey ɗin a minti 7 za su baka $1.66. In za ka yi fara za ka danna kan wannan start ɗin sai ka je ka fara. Da farko dai tunda dai yanzu ka buɗe akwai welcome bonus da suke bayarwa. In ka tashi sai ka janyo sama haka. In ka janyo sama za ka ga inda aka sa agree ɗin nan, kawai sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai sai ka jira shi. Bayan ka jira shi ka ga sun baka $0.300. Ga bonus nan ma sun baka. A nan gurin za ka ga nan wurin message ne, iya nuna ma alamar kamar ja haka, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi sai ka danna wannan inda aka sa see all ɗin nan, sai ka danna shi haka. To bayan ka danna shi shikenan ka gama. Yanzu nan ka ga ka buɗe Time Box ɗin naka. Amma yanzu da farko in ka tashi sai ka je inda aka sa ma, za ka danna nan gurin sai ka danna setting. Bayan ka danna setting sai ka jira shi. Yawwa nan shine kan setting yadda za ka sa password naka, ko email, ko kuma username naka, kuma za ka sa payment ɗinka. To bayan ka saita komai da komai gashi nan za su ƙara ma bonus. Gashi nan yanzu bonus ɗinka ya zama $0.400. Sun ƙara ma 0.100 kenan a kan da, saboda na welcome bonus ɗinka 0.300 ne. To wannan shine. Yanzu domin bidiyoyina na gaba sai ka danna like, kai follow, ko kuma kai sharing domin 'yan uwa wasu su gani su amfana. Sannan kuma a gaba zan nuna maka hanyoyi da dama wanda aka fi samun kuɗi a cikin wannan site.